kowa bai ma kai sai an gaya mai. Tunda an gani wannan kwalba mutane sun sani. Dan akwai wani wanda shugaban kasa ne ya taba Niger. To ka san wanda ya taba Niger ya taba mu. Da an ka ce abubuwa sun yi cada komi da komi, to wannan abubuwa ne na kawo kamar mutane su yi hakuri. Abu ne mai zauwa da sauki. Daga wajen wannan kudeta da an ka yi ya mini dadi. Dan shi ne nake in tashi in sa kaina labusanni tunda an ka fara. Nan gane muka fara mu ne na farko president gouverneur mun taba haduwa can ba ma abun ga escadrille mun taba haduwa nan da nan ga assembly mun taba haduwa har na yi rawa ma wajen shi yana dariya. To wannan abun da ya sa can da na tahi na ga ina gani gabana ana ba a wadansu mutane komi da komi da wanda ya zo wanda bai yi abun da bai kamata ba, wanda ko yau ne ya zo iya hau ana yi mai kaza ana yi mai kaza. Ni ba saboda wani abu ne na tayi, saboda zancen kasa ne na tayi, saboda kwanciyar hankali mu zamna lahiya. Duk da haka wani alheri ka taba samu a cikin wannan harkar? To alherin da na samu shine wani da wannan abun ga da ake ce mai na abun ga Abuba Ganda. Shi ya taba kirawo mu yace ya ba mu parcel guda guda. Ya ba mu parcel guda guda, bayan parcel guda guda kinnan da muka tai muka diba yace mu bari har ya zamna ya kare. Mun bari mun je gidan shi, mun dai mun yi kwana uku hakan ga nake mu tahi gidan shi mu tambaye shi ya ne parcel kinnan. Sai muka tai wajen shi yake a mu tahi ya ba Hajja Jamila. Yake mu tahi ya ba Hajja Jamila. To da muka tai wajen Hajja Jamila mun tambaye shi yake shi ba a bashi ba. Yake shi ba a bashi ba. Ita ce ba a bata ba. A takaice dai ka samu ka gare shi. Sai na komo wajen Abuba kuma dai Abuba yake wallahi ya bashi mu tahi wajen shi, mu tahi wajen ta. Da mun tahi wajen ta take wallahi ba a bata ba. Kai parcel naka ko kuma na ku duka waɗanda kuke tare? Guda ne an ka bamu, mu duka ne muka tahi tare. Ya baku ne saboda jin daɗin abin da kuka yi da kuma ku ƙara azama? Saboda shi ne ya bamu. A takaice dai an baka ka tara hannu kuma sai ya makale sama. Hakanan ne. To Allah ya mai da alheri. Amin. Idan yau aka ce kana kwance sai ka ji an kira wayarka ko kuma wani ya zo gidanku cikin abokanka ko wanda ka san kun yi gwagwarmawa da shi sai ce ma ai shugaban ƙasa ya aiko yana son ya ganka, ya zaka ji ranka? Wannan ba sai dai in mutu ba. Saboda jin daɗi. Saboda jin daɗi. Allah ya tabbata. Mana.